أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. جماعة السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله منا قادمي قوديا الله مدو كاكين ساركي وان ديا حالي تيمو دمو بوتا تامسا شكادي باتر دمو حدا شدا كوابا كوما باتر دمو حدا شدا كومايبا سنن دي بوغا منزو صلى الله عليه وسلم دمتانا نجدان سادة صحبانسا da waɗanda suka yi imani da shi har zuwa ranar tashin alkiyama. Allah ya sa muna daga cikin su. Sannan muna ƙara godiya ga Allah madaukakin sarki da ya kawo mu wannan rana ta talata 22 ga watan Ramadan, hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shekara 1442, wanda ta zo daidai da ranar 4 ga watan 5 miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam, shekara 2021. Kuma yau ma Allah ya kaddara haduwar mu a wannan masallaci namu na Ahlus Sunna da ke cikin wannan gari na Azarai, wato Asadauna Road. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ƙara albarka ga wanda ya gina wannan masallaci. Allah ya tsare masa dukiyarsa, shine Alhaji Musa Bello, Kitabu Sunna. Muna roƙon ka ya Allah ka ɗora mu akan daidai, kuma wannan tafsiri yana gudana ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamati Sunna, wanda take da helkwata a garin Jos, wacce marigayi a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya assasa. Muna roƙon Allah ya ji kansa da rahama, ya gafarta masa, tare da malaminsa na tauhidi a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi da sauran maluman sunna waɗanda suka gabata. Allah ya ji kansa da rahama, ya gafarta masu. Muna addu'a kuma Allah ya ji kan iyayenmu da kakanninmu da sirkanmu da sauran bayan Allah na ƙwarai maza da mata da suka koma ga Allah. Allah ya ji kansu. Mu da muke raye, Allah ka ƙara wa rayuwar mu albarka, ka taimake mu, musamman shugabanmu khalifa na farko a Sheikh Muhammad Sani a Yajingir. Muna roƙonka ya Allah ka ƙara masa imani da albarka. Allah ka ƙara masa ɗaukaka daraja, ka ba shi kariya, tare da ainihin wato mataimakansa, musamman mataimaki na ɗaya Sheikh Yusuf Muhammad Sambar Gacikun, da kuma mataimaki na biyu a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, da kuma shugaban gudanarwa a Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhuyi, da mataimakansa da daraktan agaji na ƙasa, da mataimakansa da sakatarorinsu, da dukkan 'yan majalisa ta ƙasa da 'yan kwamitoci duka. Muna roƙonka Allah ka taimake su. Haka nan muna addu'a ga ainihin wato shugabannin malamai na jihohi da gudanarwa da na agaji da 'yan kwamitoci, haka nan local governments. Muna roƙonka ya Allah ka taimake mu, ka taimaki malamanmu da shugabanninmu na gudanar da na agaji da 'yan kwamitoci, haka nan a rasa. Muna roƙonka ya Allah ka taimake mu, ka ƙara mana gudunmawa. Dukkan wani ahlus sunna muna roƙonka ya Allah ka tsare masa imaninsa, ka taimake shi har zuwa ƙarshen rayuwa tare da imani, da kuma wanda za su biyo bayanmu. Muna addu'a alarammominmu da malama da aka tura guraren tafsiri,
cikin ƙasa da wajen ƙasa. Allah ya ƙara mai kowa nasara yadda aka fara tafsirin na hazuwa da za a rufe kowa ya koma gida ya tadda iyalansa lafiya kuma Allah ya musu albarka ya mana baki daya. Don haka za mu ci gaba da karatun nan daga yadda muka tsaya zuwa yadda Allah ya so mu kai. Allah rahama zai karanta mu ci gaba. Malam bismillah. Na'am. Inna Allah astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. To ƴan uwa musulmi wannan yana nuna mana cikin wannan karatu da zamu tashi lalle wato wasiya tana da muhimmanci ga kowane mutum. Kuma in Allah ya daura ka akan wata hanya ta alkhairi to kai kokari ka dora ƴaƴanka akai sannan kuma kai musu wasiya da riko da wannan hanya din. Kaga Allah madaukakin sarki ya washe umarni ce ka musulunta, sai ya ce na miƙa wayana na musulunta ga Allah ubangijin halittu ga baki daya. To wannan miƙa waya din da yadda da tauhidi da kade ta Allah shine ya ce wa wasa, yayi wasiya da ita bi ma'ana ausa biha, yayi wasiya da ita bil milla wato ita wannan hanya. Wace irin hanya ce? Millatu Ibrahim, hanya ta Annabi Ibrahim alayhi salam. Yayi wasiya da ita banihi ga ƴaƴansa wa Yaqub, da Yaqub wato wato shi Annabi Yaqub kenan, wa huwa Israfil wato shine ko kuma Isra'il shine da ake kira da Isra'il. Kale ya ce ya bune ya ku ƴaƴana, inna Allah astafa lakum ad-dina, lalle ku sani Allah ya zaba muku addini, ba ku da wani addini da za ku yi, kar ku sha wata wahala ta neman me za ku bautatawa, Allah ya zaba muku lakum ad-dina. To kun ga Allah ya bayyana mana cewa inna dina inda Allahi al-Islam, addini a wajen Allah shine addinin musulunci. Saboda haka sai yana cewa wa maktalafa alladhina utul ilma wa maktalafa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'ahumul ilm bagayan bainahum. Allah ya ce wanda aka ba su littafi ba su samu sabani akan wannan addini ba illa bayan an ba su ilimi. Kuma wannan bisa ainihin wato tawayen da yake cikin zuciyarsu da kuma taurin kai irin nasu da murɗewa akan mai hanya ta gaskiya. Allah ya ce to ku sani wa mai kafur bi ayati wa mai kafur bi ayati la, wanda dai kawarce mu ayoyin Allah, fa inna Allah sari'ul hisab, lalle Allah madaukakin sarki yana da saurin yin hukunci akan wanda ya saba masa. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Allah ya ce wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan, duk wanda ya nemi wani addini ba wanda ba na musulunci ba. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya ce falan yuqbala minhu, Allah ba zai karba daga gare shi ba. Wa huwa fil akhirati min al-khasirin, kuma yana cikin waɗanda suka yi asara ranar tashin alkiyama. Allah ya tsare mai kare. Allah ya ce mana al-yawma akmaltu lakum al-yawma yaisa alladhina kafaru min dinikum fala takhshawhum wa akhshawni. Naam. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum Islam. To Allah madaukakin sarki yana cewa al-yawma isal ladina kafaru min dinikum, yau an zo rana ta ƙarshe wato ranar hajjul wada, hajji ta ban kwana. A wannan rana aka tabbatar da cewa lalle kafirai sun tabbatar da cewa addinin musulunci ya fi ƙarfinsu, kuma ba wani abin da za su iya da musulunci. Kuma addini ne na Allah wanda yake ƙarfin ɗan adam bai sai tare shi ba.
saboda haka yana gudana ne da ƙarfin Allah da ikon Allah, saboda haka sun tabbatar addini nasu ba zai kai ko ina. Sannan kuma Allah ya ce wala fala takashawun, kar ku ji tsoronsu, wa kashawuni ku ji tsorona, in ji Allah. Sannan sai Allah ya ce alyawma akmaltu lakum dinakum, yau na cika muku addininku, ba tasgaro, ba abin da ya rage, babu abin da za a bukata daga baya. Kuma wa atamamtu alaykum ni'mati, na cika muku ni'mata. Kaga ni'ima ta cika rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta zo karshe ba wani abin da za a nema daban. Sannan kuma ni'ima ta cika alqur'ani, ya gama sauka, sai aiki da shi. Sannan sai Allah ya ce wa raditu lakumul islam dina, sannan na yadda muku addinin musulunci shine addini na gaskiya, wanda idan kuka yi shi wato shine addinin da yake ku cikin cin nasara. Allah Ubangiji ka taimake mu, ka ba mu nasara da riko da wannan addini har zuwa ƙarshen rayuwar mu. Don haka yace fala tamutunna illa wa antum muslimun, kar ku yadda ku mutu sai kuna musulmai. Ashe kaga mutu akan kafirci yadda ne? Allah ka tsare mu, ka kare mu. Tunda Allah ya ce mana wato shi wannan addini na musulunci, yace kar ku yadda ku mutu akan wata hanya in ba ta musulunci ba, to wanda duk ya yadda ya bi wata hanya ba ta musulunci ba, to Allah madaukakin sarki ya gaya masa dama, shi ya zaba kansa. Na'am. Ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. To ku jirin wata nan naga daga Ubangiji, yace ya wallazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, kowane dan adam abinda ake so ya yi imani da Allah, to baya ka sai Allah madaukakin sarki yace ittaqullaha haqqa tuqatihi, ku ji tsoron Allah matukar jin tsoronsa. Kenan kaga a imanin ma ana so a zama akwai imani wanda yake gangaren na ƙarshe, babu wani sawa da shi. Kuma bayan haka wala tamutunna illa wa antum muslimun, kar ku yadda ku mutu akan hanya da ba ta addinin musulunci ba. Saboda haka Allah madaukakin sarki yana cewa wa man sha'a falyumin wa man sha'a. Na'am. Faman sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur. Na'am. Inna a'tadna lidh-dhalimina naran ahata bihim suradiquha. Na'am. In yastaghithu yughathu bima'in kal-muhli yashwi al-wujuh. Na'am. To Allah yana ga annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa wa qulil haqqu min rabbika, ka faɗi gaskiya daga Ubangijinka. In dai gaskiya ce daga Allah, ka min rabbika, daga wajen Ubangijinku, kar ku ji tsoron komai. Saboda haka da aka ce fala tamutunna illa wa antum muslimun, kar ku yadda ku mutu sai kuna musulunci, kun ga akwai wata dama da aka bai wa dan adam wajen harkar addini. Don haka sai ce faman sha'a, wanda ya ga dama falyumin ya yi imani. Kaga shine fala tamutunna illa wa antum muslimun kenan. Saboda haka wa man sha'a falyakfur, wanda ya ga dama ya kafirta, Allah ya tsare mu ya kare mu. Dan wannan dama ce an baka, an sake maka maciji a ciyawa, kai ka san yadda za ka yi, ko ka tsare kanka, ko ka kashe, ko ka san yadda za ka yi. Amma ga ka ciyawa ga maciji a cikinka, kuma ga maciji a cikinta, kuma kafarka na ƙasa, maciji na ƙasa, ya za ka yi? Kaga dabara ta rage taka. Saboda haka ƴan uwa musulmi, kowa ya riƙa roƙon Allah, Allah madaukakin sarki ya zamanto ya karɓi rayuwarsa yana musulunci. Annabi Isa alayhi salam ya ce tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Annabi Yusuf alayhi salam yana cewa tawaffani musliman wa alhiqni. Na'am.
السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ أَنْتَ وَلِيِّي فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ. نعم. فَأَنِّي مُسْلِمٌ وَأَلْحِقْنِي بِالصَّالِحِينَ. النبي يوسف عليه السلام ينا بيان إمامين دا الله مدعوك كنصر كي يباش يتشي ربك أنا آتيتني من الملك yace lalle ya ubangiji hakika ka bani daga cikin mulki saboda haka mulkin nan Allah madaukakin sarki ya bai ku duba wahalar da yake to a baya amma ya sai waye gari shine sarki kowa shi yake saurarawa wa allamta ne kuma ya Allah ka bani ilimi min ta'awil al-ahadith na daga ainihin fassarar mafarki saboda haka kun ga wannan al'amari ne na wata daraja mu anan al'umar annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya tsaya yana neman sai ya fasara mafarki to karanta sai kaga ya zama kafiri dan zai zama boka kuma boka kafirci ne saboda haka fatir samawati Allah kai ka kirkiri sama ka halicce ta ba tare da ka gani a wajen wani ba kuma babu wani ginshike da ka kafa dangane da ainihin tsayar da wannan saman saboda haka wannan al'amari ne duka na Allah yace tawaffani muslimin ya Allah ina roƙonka ka sa in cika ina musulmi mai miƙa wuya a gare ka walhiqni bi salihina ka sadar da ni da bayinka na ƙware saboda haka yan uwa musulmi bayin Allah na ƙware su ne masu shiga aljanna don haka wato kowa ya addu'ar ya zamanto cikin mutanen ƙware a cikin yadda al'amura suke addu'a a dage a doka tsakanin bawa da ubangijinsa babu shamaki musamman a cikin wannan wata mai albarka ai ta addu'a ta neman dorewa cikin alkhairi a wajen ubangiji Allah ya sa mu dace Allah ka ba mu nasara ka tabbatar da mu cikin alkhairi sai ya ce naha an tarkil islami wa amara bil isbati alayhi ya yi hani kan cewa kada wani kuskure bar musulunci kuma ya bada umarni akan kowa ya riko da addinin musulunci saboda haka ila musadaqatul maut har zuwa lokacin a musadaqatul maut har zuwa lokacin da mutuwa za ta riske mutum saboda haka Allah ya ce wa abudu rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin wa abudu rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin wato ka ci gaba da bautar ubangiji a tsari na musulunci karantarwa ta addinin da Allah ya dada shi karka sake karka koma baya karka bari hatta ya ta yaka leƙin har mutuwa ta zo ta same ka akan irin wannan tsari na riko da musulunci fa hadhi wasiyatu yaqub isra'ila libanihi wannan ita ce wasiyar da annabi yaqub ya gabatar da ita zuwa ga ƴaƴansa yace antum dhurriyyatum ko kuma zurriyyarsu ne wadakiluna fi tilka alwasiya kuma kuna cikin wannan wasiya summa zakara ta'ala sannan sai Allah madaukakin zakarahu ta'ala sai Allah madaukakin sarki ya tunasar da su bima ajaba aba'ahum wasiyata jaddihim dangane da abanda iyayensu na baya suka amsa da wannan wasiya da aka yi musu sune kakannin su wato yaqub alaihi salam da wanda suka biyo bayan sa ne iyayensa kenan fa qala sai ya ce me am kuntum shuhadaa idh hadara yaqub al-maut idh qala libanihi ma ta'buduna min ba'di na'am qalu na'budu ilaha wa ilaha aba'ika ibrahim wa isma'il wa ishaq na'am ilaha to ku ji tsantsar tauhidi a wannan waje da kuma kora gargajiyanci an tabbatar da tauhidi kuma an kora gargajiya sai ya ce am kuntum shuhada ko lokacin kuna nan a raye a guran huzuran kuna nan a wannan waje idh hadara yaqubul maut lokacin da yaqub alaihi salam ya ga alamar mutuwa ta zo a gare ta fuskanto shi qala libani sai ya ga wa ƴaƴansa ya taro sai ya ce to ku zo mana suka zo kamar yana ce musu to kun ga rayuwata ta zo ƙarshe ga alamu sun bayyana
zan koma ga Allah amma ina so in san me za ku ci gaba da bauta bayan mutuwata ina raye da kore na san ga abin da kuke kai amma dan in samu nutsuwa baya na me za ku bautatawa me za ku bautatawa membadi ba da mauti ba mutuwata kalu sai suka ce na abudu ilahaka sai muka suka ce za mu bauta Allahnka wa ilaha abaika da kuma Allahn iyayenka Ibrahim annabi Ibrahim alayhi salam wa Isma'il da annabi Isma'il wa Ishaqa da annabi Ishaqa saboda haka wannan kaga tauhidin kenan taina ne aka kore gargajiyanci shine ta gurin da yake cewa ilahan wahida kaga ɗan gargajiya suna cewa ai mu ba za mu bar abin da iyaye da kakanni suke yi ba to idan da ba a zo da wannan cha to ba ga ɗan annabi Yaqub abin da suke faɗi ba za su yi addinin iyaye da kakanni to sai suka yi tamizi dan su bambance kar ka dauka wani abin bauta ne daban ba Allah suka ce masa suka ce Allah shi kadai suke ne ai udda Isma'ila min abai an sanya annabi Isma'il daga wajen iyaye ta galibu wato an rinja da shi a cikin su ne wali annal amu domin shi baffa bi manzilatil abi yana matsayin uba idan uba ya mutu wa qila isharatun ila anna ataba'a nabiyin akan cewa duk waɗanda suke bin bayan annabi laysa naqasan fi haqqihim su ba rage daraja bane a wajen su dan an ce suna bin manzo wani dan manzo wani idh huwa fil asali min jinsihim domin shi asali ma dama yana daga cikin su ne wa innahu yajtami'una ma'ahu fi jaddin wahid wa huwa ibrahim ai sun hada dangantaka da shi wajen gure guda dangane da kakansu annabi ibrahim alayhi salam wa isma'il da kuma annabi isma'il alladhi kharaja wanda yake ya hoto annabi minhum wato annabi ya hoto daga cikin su muqaddamun ala ishaqa wanda aka gabatar da shekara annabi ishaqa alladhi huwa kharaju min ay kharajuhum minhu wanda yake kurojo min wanda su fita daga gare shi ne wa kana hadha min ikrari abaihim bidhalika wanda yana daga cikin wato tabbatarwa ta iyayensu akan wannan kenan ba laifi bane mutun ya gadara da iyayensa da kakanninsa suna kan hanya ta kwarai a cikin abin da suka bayyana kuma in an tunasar da kai mahaifinka da kakanka da zuriyarku a matsayin mutanen kwarai sai ka ji karfi kana jin dadi kana taka wa da karfi amma da yanda ka kai da addininka in an tabo maka asalin baya can yan bori ne yan kaza ne yan kaza sai ka ji baka jin dadi duk da kai baka daga cikin wannan al'amari sai ka ji baka jin dadin wannan al'amari ba to saboda haka an tunasar da su ayyukan iyayensu da kakanninsu da matsayinsu haka su ma suna jin dadi akan wannan al'amari wa inna asalal ibada wahida kuma asalin ibada su guda ɗaya ne wa huwa ibadatu llahi wahdahu shine bautar Allah shi kadai wa ismuhuma wa ismuha ma'ruhum wato sunan wannan bauta ta sananna ne min zalika lokata a wannan lokaci wa huwa alislam shine addinin musulunci wallazi itanaquhu wato lalle ne waɗanda suka rungume addinin musulunci a wannan lokaci suna ainihin wato ganewa akan yadda al'amari yake wanda suka rungume musulunci sun gane lalle hakan shine abin da yake daidai ai almuslimuna wato ana kiransu da musulmai wanda suka addinin ana kiransa musulunci wanda suka rike addinin kuma ana kiransa musulmai ilahan wahida suka ce Allah guda ɗaya za mu rika ai badala min ilahika wato badali daga cewa ilahika Allahnka wato Allah nan nasa karma wani ya dauka wani Allah ne daban a'a sai ce ilahan wahida Allah shi kare wanda yake ba wani sai shi wa nahnu lahu mu kuma dangane da shi ubangiji wato man zawanto muslimuna muna mi kauya gare shi ai idza abaitum idan ku kun kiyarda da shi an tuslimu lahu kuma mi kauya gare shi to mu kan mun yarda mun amince shi ne Allah mu shine wanda za mu bautata masa shi kare ko kuma wannan ana yi musu taubih ga tsaye ne akan abin da suka yi aikatawa wa kaifa abaitumul islam ya za a ku bar musulunci alhali shine addinin da yafi kowanne tsafta da kyau wa qad hadartum
kulla hadhihi al-ashya haqiqa kuna na ake gabatar da irin wayannan bayani wa araftumuha bithawab kun santa da cewa wannan aiki akwai ladar da za a bada a cikin min aba'ikum daga wajen iyayenku me yasa za ku bar wannan addini ku kama wani shirme Allah sai ya ce me tilka ummatun qad khalat na laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tusaluna amma kanu yaqulun to yana bayani yana cewa tilka waccan al'umma da ta riga ta gabata wato yace wal isharatu ila ibrahim wa yaqub wa banihim wato wannan nuni yana komawa ne zuwa ga kan annabi ibrahim alayhi salam da ainihin wato yaqub da kuma ƴaƴansu yace wa anta wato da kuma ko kuma asnat litanisi khabaru an yi masa ainihin wato tane zaka ce tilka ba a ce zalika ba ummatun qad khalat al'umma ce wadda ta riga ta gabata ay salafa ta riga ta gabata to ya kenan za a yi zai iya wa wani ya tsaya ya ce tunda mu ƴaƴan gidan su wane ne koda ba mai ba shikenan aikin su ya ishe mu Allah ya ce laha ma kasabat abanda ta aikata na alkhairi nata ne min al'amali na daga ainihin aiki jaza'uhu sakamakon sa to nasu ne istinafan wannan kamar sabanta magana ce walaku kuma ayyuhal yahud ya ku yahudawa ma kasabtum abanda kuka aikata kowa abanda ya kata shine nasa dama Allah ya ce wa alaysa lil insani wa alaysa lil insani illa ma sa'a na'am wa anna sa'yahu sawfa yura na'am ma yujzahu al-jaza to Allah madaukakin sarki yana cewa walaysa lil insani illa ma sa dan adam shi mutum ba shi da wani abin da za a bashi lada akai illa ma sa sai abin da ya aikata saboda haka duk abin da ka aikata shine za a baka sakamako in kana khairan fa khairan wa in kana sharran fa sharran adana Allah min ash-sharr saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam bayyana mana man wajada khairan walhamdulillah wa man wajada ghayra zalika fala yalumanna illa nafsa duk wanda ya samu alkhairi a wajen Allah to ya gode wa Allah ranar tashin alkiyama wanda ya samu sabanin haka to kare kowa kare kuka da kowa ya kuka da kansa kuma yana bayyana mana aikin mutum shine yake bashi sakamakon da zai iya kaiwa ga cin nasara kamar da yake cewa yankin wani hadisi man batta bihi amaluhu lam yusra bihi nasbu wanda duk ya zamanto ya jinkirin aiki bai tsaya yayi ba yana gadara babansa kaza ne ko su kabila kaza ne ko wani nasa ne to lam yusrabe nasbu wannan dangantaka ta sa ba za ta tsallaka da shi ta jumbin din sa zuwa gaba da ya samu matsayi ba saboda haka kun ga annabi sallallahu alaihi wasallam da aka ce wasiya ko kuma ya kira zuwa ga mutanen sa ya kira kabilar larabawa ya kira bafansa ya kira ainihin wato ƴan uwansa ya kira gogwansa ya kira yarsa dukkan waɗansu yana nuna musu matsayin Allah bautar Allah ita ce kan gaba idan aka je lahira babu aikin alkhairi duk wata dangantaka ba za ta yi amfani ba saboda haka ƴan uwa musulmi tunda kowa ya san cewa aiki da ake yi ana yi ne domin Allah kuma a wajen Allah ke neman lada to kar ka zo kana yin aiki wani ya baka haushi ka bari ba shi kake ba kana yin saboda Allah ne aikin Allah ne dan wani ya zo ya kyare ka ko ya bata maka rai aikin ka mani ne na Allah dan me zai kore ka ba shi ya baka admission din yin musulunci ba ba shi ya baka ainihin appointment din yin musulunci ba ba shi ya baka takardar karba a dauke ka kai aikin musulunci ba Allah ne ya baka to dan me wani zai kore ka dan ya bata maka rai to kaga sai dai in ya nuna dama kai din na musulunci ba kana yin sa sosai bane Allah ya tsare mai kare mu Allah ya ce wala tusaluna amma kanu ya'malu kuma ku sani ba za a tambaye ku ba akan abin da suka kasance suna aikatawa kama la yusaluna an amalikum kamar da su ma ba za a tambaye su ba akan aikin ba za a ce dan me yasa kakannin ku kuka bari suka yi kaza ba ku ce musu kuma ba zamanin ku bane Allah ba zai tambaye ku ba su ma kuma za ta mai dan me yasa kuka bar ƴaƴanku suka yi kaza su ma za ta mai dan ba zamani din suke ba kowa abin da ya aikata shine nasa Allah ubangiji ya samu dace don haka ƴan uwa musulmi
ku duba wani al'amari na Ubangiji. Idan Allah madaukakin sarki ya taimake ka, kai aikin da zaka shiga aljanna, mahaifinka ya aikin da zai shiga aljanna, sai ya zamanto aljanna mahaifinka ta fita ka girma, sai Allah ya cicciko ka hada ka da babanka a aljanna dan ka ji dadi. Koko aljanna ka ta wata mahaifinka daraja dan ka fi shi aiki, shi kuma shi ma ga dan aljanna ne, sai Allah ya cicciko ya hada ka, hada shi da kai a aljanna ka, saboda ka fi shi daraja zai zama. To Allah madaukakin sarki yana bayyana mana a cikin wato wannan aya, sai ya ce mene, walladina amanu wattaba'atuhum zurriyatuhum bi imani alhaqana bihim zurriyatuhum. Allah ya ce waɗanda suka yi imani za mu riskar da su, wato mu zamanto mun haɗa su waɗanda suka ainihin tare da su. Walladina amanu wattaba'atuhum zurriyatuhum bi imani, wato ma'ana al'ummar da ta yi imani, ko kuma iyayen da suka yi imani da Allah, ƴaƴansu ma sun yi imani da Allah, Allah ya ce za mu tafiyar da su a tare da su, zai haɗa su gure guda. Saboda haka wa alhaqana bihim zurriyatu, za mu riskar da su zurriyar su haɗu gure guda. Allah ya ce wa ma alannahu min amalihim min shay, kuma ba tare da an rage ma kowa aikin da ya aikata ba. Allah ya ce kullum ri'in bima kasaba rahin, kowane ɗan adam dangane da abin da ya aikata, da shi ne za a jingine shi a cikin matsaya har sai ya samu fitar da zai samu, in aka zo aka yi lissafi ya tsira ya tsira. Allah Ubangiji ka taimake mu, ka ba mu nasara wajen yin aikin da zai zamanto sauƙaƙawa a gare mu na samun shiga gidan aljanna. Allah ka taimake mu, ka ba mu nasara kan haka. Sai Allah ya ce me, wa qalu kunu hudan aw nasara tattabi, na'am, to mallam yana mana bayanin cewa wa ba'da nida'ihim, bayan an kira su, wata zikirihim, da kuma tunasar da su matsayin su na baya da asalin su, bima taqaddama da abin da ya gabata, wa da'watuhum ila ad-dini al-hanif, da kuma kira da aka yi musu zuwa ga addinin da ya karkata gaban addinai gaba daya, wato shine dinil islam, addinin musulunci wanda Allah yadda da shi, kuma dina abahu alladhina hu ay alladhi huwa alislam, wato dai addinin iyayensa wanda ke shine addinin musulunci. Lam takun ijabatuhum illa ma ya'ti, wato amsa so bata kasance ba sai abinda zai zo din nan. Allah ya ce wa qalu, sai ya ce kunu hudan aw nasara tatadu, suka ce kai ko ku tsaya a matsayin ku na yahudawa ko a matsayin ku na nasaranci, za ku shiru ku zamanto mutanen ƙware. Saboda haka suna ganin cewa wacce ma magana da aka yi ta musulunci kamar wata magana ce wanda aka yi ta don ya zamanto an yaudare su, an hana su bin abin da suke bukata. Aw litafsil, ko kuma an yi na rarrabewa, wal qa'ilu al awwal yahudul madina, wanda suke wannan magana ta farko su ne yahudawan madina, wa sani nasaran najran, nabi kuma nasaran najran su suka yi wannan magana, wa kilahuma min bani isra'ila, dukansu kuma asalinsu daga bani isra'ila ne. Faman harafa an dini musa wa taurata, duk wanda ya kangare ya kauce gabanin addinin annabi musa da taura, ya samma yahudiyan, wato ana cewa ana kiransa ba yahudi. Walladhi harafa al injila wa gala fi isa, wanda ya juyar da taura ko kuma injila ya canja mata kama ya zurfa ba wajen san annabi Isa alayhi salam, ana kiransa nasaraniyan ba nasare ne. Saboda haka zaka ce su suna ganin a kira su da sunan yahudawa ko a kira su da sunan nasarawa ya hu musu kima, ya hu musu daraja akan a ce musu su musulmai ne. Wallahu, sai Allah madaukakin sarki ce ka gaya musu bal ba haka bane, wannan iddi'a'i naku da wannan tunanin naku ba alkhairi a gare shi. Dan me
abin da ba zan to alkhairi millatu Ibrahim hanifa hanyar da annabi Ibrahim alayhi salam yake kanta mi kakkiyar nan wanda ta kauce gabarin dukkan wasu addinai to ita ce hanyar da za ta kai ku ga cin nasara amma wancan tunani yahudanci ko nasaranci wannan wata matsala ce wanda yake la kai rafiha kana Ibrahim annabi Ibrahim bai kasance ba aidan min al-mushrikin yaba daga cikin mushrikai saboda haka mushrikai suna iddia annabi Ibrahim nasu ne yahudu suna iddia annabi Ibrahim nasu ne nasara suna iddia annabi Ibrahim nasu ne to sai aka nuna musu shi baya tare da yahudawa baya tare da nasara yahudiyya wala nasrani na'am Allah yana cewa ma kana Ibrahim yahudiyan annabi Ibrahim alayhi salam bai zamanto ba yahude ba wala nasraniyan kuma shi ba nasare bane walakin kana hanifan muslima shi dai ya zamanto mutun ne wanda ya bar dukkan wani addinai ya kauce gaban dukkan wasu addinai ya koma zuwa ga addinin da Allah ya dada shi wato shine mai kake wama kana min al-mushrikin ko ba daga cikin mushrikai saboda haka kun ga ya nuna kenan dinul hanif shine addinin musulunci saboda haka tunda ba yahudanci ba nasara ba mushrika to yana kan addinin musulunci saboda haka wajibi ne mu gane addinin musulunci shine addinin kowa na bayan Allah na kware tun daga farko har zuwa karshen duniya don haka duk wani wanda ya rike wani addinin da ba na musulunci ba to ya daura wa kansa damuwa ya jefa kansa cikin matsala kuma yana wahala ta banza wanda babu lada babu sakamako Allah ya tsare mai kare saboda haka wajibi ne mu lura mu gane wannan al'amari yana cewa dinahu wa millatuhu wato addininsa da hanyar da yake kai to khalihu millatal mushrikina ta saba ma hanyar mushrikai wa in kanu yaddawu annahu ala dinihi wa millati wato ko da yake so suna iddiain cewa suna kan addininsa ala dini suna kan addininsa wa millati kuma suna kan hanyarsa amma abin ba haka yake ba sannan sai Allah ya ce mai aikin da zasu yi su zamanto sun samu matsaya ta mutanen kwarai sai sun yi aiki da wannan jawabi da aka ba su shine malam yace summa iltafata siyaq sannan sai korowar magana ya juya da al'amari ila almuslimina zuwa ga musulmai wa ila qa'idihim da kuma zuwa ga ainihin komanda shugaban su shine muhammad sallallahu alaihi wasallam annabi tsira da mutala sabata gare shi wa qala lahum sai yana gaya musu cewa wato abin da ya kamata su faɗa su wa'annan mutane kulu ku ce ayyuhal mu'minuna ya ku masu imani amanna billahi su wa'ancan sun yi taurin kai sun kiyada sun ki amincewa to ku ga kalmar da za ku faɗa wanda Allah zai yarda da ku ku ce amanna billahi mun yi imani da Allah wa ma unzila ilaina da abin da aka saukar da shi gare mu wato ma'ana min alqur'ani daga alqur'ani wama unzila ala ibrahim da abinda aka saukar da shi ga annabi ruwa alayhi salam min as-suhufil ashara na daga ainihin wato takaddo guda 10 da aka saukar da su ga annabi ibrahim alayhi salam wa isma'il da annabi isma'il alayhi salam hukuncin da aka bashi ya kiraye wa'azi da shi ga al'ummarsa wa ishaq da annabi ishaq wa yaqub da annabi yaqub wal asbad da jikanu auladuhu wato ayyansa to duka wayannan kowannan su annabi ne manzon Allah ne Allah ya aiko shi ya yi kira zuwa ga al'ummarsa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ku yadda da wannan magana da nake gaya muku har zuwa wa'ancan na baya Allah ya ce wa ma utiya Musa
kuma ku yi imani da abin da aka bayar annabi Musa alaihi salam min at-taurat na daga taura wa Isa kuma da gaskiya da abin da aka bayar annabi Isa alaihi salam min al-injil na daga injila saboda aka kaga wannan wa ake ga wannan magana masu imani to kaga ana magana cewa idan ba ka da wanda zai maka fada to ka saurari wanda yake da mai masa fada in ana masa fada kai ka saurara ka ji dan ya amfane ka in wayancan sun yi tauran kai a lokacin da ake gaya musu wancan maganganu to ga fodansu mutane Allah ya zabe su a ce ana gaya musu su yarda da wannan magana mai rabo a cikin ku shi ma ya kamata ya waigo ya saurari wannan magana aiki da ita saboda haka yace walam ya'ud al-mawsul bi an yaqula wa ma utiya isa isharatan ila anna ila ittihad al-manzil alayhi yace wato wannan yayi magana bai cewa ma utiya isa ba amma cewa ma utiya musa wa isa wato abin da aka yi annabi musa da annabi isa alayhi salam wato wannan sai aka kamar an sadar da abun abu guda ne abu guda ɗaya ne saboda haka fa innal injila domin ita injila muqarrarun littaurata saboda tana tabbatarwa ne dangane da abin da yake cikin attaura na hukunce hukunce walam yukhalifuha illa fi qadarin yasir babu wani bambanci da yake cikin attaura da injila sai dan abin da ba a rasa ko da yake dama dukkan annabawa al'amuran da suka zo da shi abu guda ne asal usul la yaktalifuna fihi a cikin abin da shafi usul na addini ba a samun sabani tsakanin annabawa dukkan su akan abu guda suke shine kadaita Allah da bauta amma idan aka zo janibul furu nan ne akan iya samun ikhtilafat waɗansu abubuwa wanda suka dan bambanta dangane da abin da suke kai amma wannan sai aka ce sabanin dan kadan ne wa fi tashilun kama qal cikin wannan akwai saukaka kai wanda yace wala uhilla lakum ba'd alladhi hurima alaykum yana cewa an aiko ne dan in halatta muku sashin wani abin da aka na'am bi ayatin rabbikum fattaqullaha waqiyuhu to ni yace an aiko ne wal uhilla lakum ba'd alladhi hurima alaykum dan in halatta muku sashin wadansu abin da aka haramta muku abin da yake haram a cikin at-taurata at-taura wato ya zamanto an halatta an saukaka ga ainihin wato abin da yake cikin injila sannan yace me wal unabbiukum a menene wal uhillalakum ba'da alladhi hurima wajitukum bi ayatin min rabbikum yace nazo muku da ayoyi daga wajen ubangijinku fattaqullaha ku ji tsoron Allah wa zai ku yi min biyayya cikin abin da zo muku da shi saboda haka kun ga wannan abin da manzo annabi Isa alaihi salam ya bayyana kenan dangane da abin da yake cikin at-taura da injila dan bambanci kadan ne saboda haka sai ya ce to wa ma utiya nabiyuna da abin da aka baiwa sauran annabawa bayan wato annabawan da suka gabata wanda aka lissafa da sauran annabawan da ba ambata ba duka sun zo da sakon min rabbi daga ubangijin su min al-kutubi wal ayat na daga littattafai da ayoyi Allah ya ce to ku ce la nufarriqu baina ahadin minhu mu mun yi imani ba za mu rarrabe ba ba za mu bambanta ba tsakanin wani daga cikin su mu ce wana muka fuso banda wani a wana shine namu wana ba namu bane kamar yadda yahudu da nasara suka aikata yahuda sun ce annabi Musa ne kawai da shi suka dogara ba ruwan su da kowa annabi nasara suka ce annabi Isa suka dogara da shi ba ruwan su da kowa amma mu al'ummata na Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ya karantar da annabinsa don ya gaya wa masu imani dukkan wa'annan kar a rarrabe kowa don a yi imani da shi saboda haka fa nu'minu bi ba'dhin wa nakfuru bi ba'dhin mu ba za mu yi kamar wancan mu yi imani da sashi mu ba sashi kal yahudu wa nasara kamar yahudu da nasara wa nahnu lahu muslimun mu dangane da wannan kira da wannan umarni da aka yi mun mi kauya gare shi mun qadun muna mi kauya zuwa gare shi Allah ka taimake mu ka ba mu nasara da dacewa don haka mun zo daidai da yadda za mu tsaya kamar da aka nuna lokaci yayi da fata abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana waɗanda suke tare da mu an ji kuskure to ai mana afuwa in kuma da hanyar da za a isar da sakon gyara a kofa a buɗe take nan a ba da gudunmawa ta gyara mu gudu tare mu tsere tare wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
ba tambaya sai ta dare ko da labara baka shirin da ta to ko ita ce wannan wannan to ta ban ga tambayarwa kuma wannan karanta amma rubutun ne bai hoto ba fesir ne ina jin da fesir akai to wannan da haka ba kai ka karanta ta ba kan wannan lokacin ka karanta ta to bismillah to alhamdulillah sallallahu ala nabiyil karim wa ba'd assalamu alaikum wa rahmatullah lallai wannan magana da ta fada cikin kuskure ai ba a cewa mutum ba za a yafe ma wani ba a duniya ta tashi inda haka Allah yake wa bayan sa babu wanda zai shiga aljanna saboda haka abanda ta yi na farko ba mai kyau bane amma na biyu da ta dawo wata ji cewa ya rasu ta yafe masa wannan yafe tayo dama haƙƙinta ne ba haƙƙin ubangiji ko haƙƙin wani ba dan ko da an je lahira ma sai an ba ta haƙƙinta daga wajensa kafin ma zai shiga aljanna ya shiga aljanna to ta yafe saboda haka wannan yafe ya tayo Allah ya tsare mai kare na'am اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار Allah muna roƙonka mallan da yake gabatar da wannan tafsiri Allah ka saka wa mallan da alkhairi Allah ya ƙara mai ilimin sa albarka Sheikh Musa Abdullah Usman shugaban musamman malamai da jihar Adamawa Allah ya ƙara mai shugabancin sa albarka Allah ka taimake shi da abokan aikin sa a wannan jiha ta mai albarka jihar Adamawa kuma shi yake wakiltar mallan a wannan nahiya na yankin Katagun wannan darussa da yake gabatarwa Allah ka tasirantar da shi cikin wannan ƙasa da waje da duk inda wannan karatu ke kaiwa muna fata Allah ya karbi wannan aiki muna addu'a ga shugaban kwamitin tafsiri Mala Idris da abokan aikin sa su Malam Adam Madara da shauran ƴan uwa ƴan kwamiti Allah ka musu kyakkyawan sakayya ga ainihin shugaban kwamiti na wannan masallaci Alai Tasiu shauran abokan aikin sa su Malam Abubakar shauran su Allah ya ƙara muku albarka ya Allah ubangiji muna roƙonka wayannan matasa ƴan social media Allah ya ƙara mu rayuwar su albarka bisa ga wannan gudumawa da suke bayarwa akwai shi Malam Musa yake cewa mahaifiyarsa tana fama da larura na ciwon kafa a sa ta addu'a Allah ka ba ta lafiya da dukkan ainihin marasa lafiya Allah ka ba su lafiya ga ainihin na'ibin liman na wannan la'ibin ladan ko na wannan la'ibin ladan ko ladan na wannan masallaci baban garba shi ma muna masa addu'a Allah ya ba shi lafiya Allah ya ba shi lafiya Allah ya ƙara masa lafiya da dukkan marasa lafiya Allah ka warkar da su irin su mahaifiyar shugaba Usman ita ma ta samu karaya cikin wannan wata Allah ya ka dora ta Allah ka ba ta lafiya akwai wani dan uwa mai kokarin taimakon addini Allahu Akbar shine baka kama hannuna ba mallam to Allah ya saka da alkhairi sai shege ya je ya duba ta dazu a waya ne a waya ne to Allah ya saka da alkhairi akwai wani dan uwa wanda shi Malam Adam Madara yace a sa shi cikin addu'a yana taimakon addini musamman wannan kwamiti na tafsiri shine Alhaji Kabiru man to man Allah ka saka mishi da alkhairi ga wani masoyayi na shi ma mai irin wannan suna dan uwa Allah ya ƙara mai rayuwa albarka safara da ake kaiwa kawo wajen neman halaliya Allah ya ƙara buri ya ƙara rufa asiri da su Honorable Usman abokan kauna
cikin alkhairi da shauran ƴan uwa ga shi Na'ibul Liman Sumal Abubakar da shauran ƴan uwa gaba ɗaya wanda dai ba sai an yi ta ambata ku ba. Allah ka fi mu sanin kowa a wannan wuri. Allah ya karbi ayyukan mu gabaki ɗaya ka sa mana a mizanin lada. Ga dattawan arziki, ga matasan alkhairi, ga yaran mu ƙanana, duka Allah ya muku albarka. Karatu da kuke yi na boko da na addini Allah ya sa muku albarka a ciki. Dan kasuwa Allah ka sa mu kasuwancin su albarka. Manoma Allah ka sa wa noman su albarka. Masu aikin gwamnati ko sanawoyi kowa Allah ka sa mishi albarka da masu ayyukan kamfanoni. Ga wannan matashi ofisa Allah ya ƙara mu rayuwa albarka kowa. Da buƙatotin sana alkhairi Allah ka biya mana gashi muna cikin lokaci mafi tsada. Lokaci mafi alkhairi a cikin wannan wata. Ya Allah Ubangiji muna tawassuli da wannan tafsiri da muke sauraron littafinka mai girma Alƙur'ani da haɗa da fahimtar ma'anansa. Allah ka lullube mu da rahamarka. Dan uwa da ya gina wannan masallaci da ake masa addu'a kullum Allah ka amsa ka gina masa gida a gidan aljanna. Ka tsare dukiyarsa da dukkan masu taimakon addini a matakai daban-daban. Bismillahir Rahmanir Rahim. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.